أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ورسولنا وحبيبنا محمد وإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعاذنا الله وأجارنا من النار وبعد السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai wanda cikin yaddansa da ikonsa ya haɗa fuskokinmu a wannan safiya mai albarka ba don komi ba wato sai don ɗan jefa gajeren wato saƙo insha Allah. Da farko ina yin nasiha wa ni da kai mai sauraro wato da tsoron Allah, ko da yaushe duk abin da za mu yi ya zamanto wato muna sa ikhlasi, muna sa don Allah a ciki, da irin wannan ne ake cin nasara. Allah subhanahu wa ta'ala ce ala lillahi dinul khalis, ku saurara lallai tacaccen addini wanda ba a yi shirka aka haɗa Allah da wani ba shine na Allah. Duk wani abu da ya zamanto na addini ko na ibada an sirka shi wani Ubangiji, an yi shi da wata manufa daban, to babu lada, ya koma hayaniya kamar yadda ya zo hadisin Abi Hurairah ta Allah ƙara masa idda. Annabin Allah ce ana aghna shuraka'i an shirk, wato hadisul qudus. Allah ce wato ni ne network ina kamar ya dan samu matsala, ban san ko ya dawo ba, yan uwan suna sauraro. Na'am, wato Allah subhanahu wa ta'ala ce ana aghna shuraka'i an shirk, lallai ni ne mafi wadatan mushrikai akan shirkansu. Mana amila amalan ashraka fihi. Yan uwa idan ana ji sai a mun magana, na kan network ɗina ne na ɗan rawa. Idan yan uwa suna sauraro na da kyau sai in ci gaba da bada sako na. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, Allah subhanahu wataala yake cewa wato shi mafi wadata ne daga mushrikai akan shirkansu. Man amila amalan ashraka fihi bi ghairi taraktuhu wa shirkahu. Duk wanda ya aikata wani aiki ya haɗa ni da wani a cikinsa, Allah ce to na bar shi da wannan shirkan, wato ba na bukata. Duk wani wanda zai wani aiki ya zamanto ba don Allah yi ba, ya yi ne don wani nufi daban na duniya, Allah ce to ya bar shi da shirkansa, wato ya je su biya su. Haka nan ya zo a cikin hadisin Jundab a cikin Bukhari da Muslim, lafazin Bukhari, annabi Allah ce man samma asamma Allahu bi wa man yura'i Allahu bi wa man yushaqiq yashquq Allahu alayhi yawm al-qiyamah. Annabin Allah ya ce duk wanda yayi dan aji to Allah zai sa aji, amma iyalan su kenan. Haka nan duk wani wanda yayi dan a gani to za a gani, amma iyalan sa kenan. Da haka dai ina kira gare ni da wato sauran yan uwana almajirai, wato mu zamanto masu tsoron Allah. Duk abin da zamu yi mu yi shi dan Allah. Inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Iyaka Allah yana karɓa ne nau'ikan ibada, wato yana karɓan su daga masu taqwa. Lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Allah ce duk yankan da za ku yanka alayya ko a hadaya baya riskan Allah namukan da jinnan, amma kuma taqwanku yana riskansa. Da haka duk abin da za mu yi shi saboda Allah. Wannan kenan abu na farko. Abu na biyu, jiya duk wanda suke bi na a safahata, ko in ce tun shekarun jiya da dare, na ɗanyi wato na fito na ce akan cewa akwai wani dakta mai ɗanyin rubutu da na ce zan ɗanyi tsokaci akan wato maganganunsa da yi akan wato ƙungiya, kan cewa dutsen tanshi ko mu ce wato garin Bauchi lissafo wato ƙungiyoyin da suke cikin wai garin Bauchi. Daga jiya ce akwai ƙungiyan Izala, akwai ƙungiyan wato Izalawan A and B, sannan akwai ƙungiyar ɗarika tijjaniya da ƙadiriya, sannan kuma akwai ƙungiyar dutsen tanshi majalis, wanda wai ita ma dutsen tanshi majalis ɗin wata ƙungiya ce sabiya da rashin tsoron Allah irin na wannan mutumin. Ai ko a baki akan ce ƙungiyar Izala, akan ce ƙungiyar Izalan Jos. Su ma 'yan Izalan suna faɗa, shugabanninta suna faɗa, haka aka mata rijista wato a gwamnatance, haka aka mata rijista tare da kan duk a rubuce a gurin gwamnati suna da.
amma sauya da shi azzalimi ne sai ya ce wai da ƙungiyar dutsen tanshi da ƙungiyar dutsen tanshi. To kaga wannan ƙarya yayi, wannan ƙarya yayi, ba haka bane wannan magana. Dutsen tanshi majalis lallai ba ƙungiya bane. Shi yasa ya ta irin tsarin izala nan zan ba da sanarwa ne, ba wai zan masa raddin bane, raddin yana nan tafi. A irin tsarin izala idan ka je zaka samu masallatansu da makarantansu duk sunansu ɗaya. To amma dutsen tanshi majalis guri ne na bada karatu. Shi yasa idan ka je ka samu majalis asibitin malam sunan shi daban. Idan ka je makarantar malam ita ma sunanta daban. Ba wani abu bane da aka shi uniformly na kungiya ko wani kaza, ba wannan bane. To amma sabiya da zalunci ya kawo wasu maganganu wanda ba su da alaka da ayoyin da Allah subhanahu wataala ya hanin mu na rarrabu a Qur'ani, ba su da alaka. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءتهم البينات واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا منيبين إليه واتقوا وأقيموا الصلاة ولا تكونوا من المشركين من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا كل حزب بما لديهم وتفرحون إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء. basu da alaka kwata-kwata wannan kwaba da ya kawo a cikin kutubul lugha na cewa mutum sun taru su ne kungiya kaza kaza, ba su da alaka kwata-kwata. Sannan ka zo ka ce dutsen tension majalis ka ce kungiya ne, haba dakta. Wannan magana idan za a samu jahilai da wawaye da sokaye da marasa hankali, in za a same suna faɗa irin wannan maganan, wallahi a matsayinka da nake kaddara ka dakta, a matsayin wani yana ce ba hoto ba matsala, in dai ana jin sautin ba matsala, yawa sautin shine mafi muhimmanci, idan hoton bai fito ba matsala. Idan jahilai za su faɗi irin wa'annan maganganun ‘yan tasha, ‘yan hauragiya, ai kai dakta bai dace ka faɗa ba. Kai ka san ina ƙaddara ka, kai ka san ina ƙaddara ka ƙwarai da gaske, ka san alakan da take tsakanin ni da kai, ka san ta. Inda ba don fitowa da kai da son zuciyanka, ƙarara ma kake ƙoƙarin ɓace, kake ƙoƙarin wato son zuciyanka ka sa mana son zuciya cikin addini, wallahi abubuwa da yawa da ta ƙasa zami da kai. Wallahi abubuwa da yawa da ba za mu fito da shi nan ba, tunda ka san alaƙan da ke tsakaninmu da kai, ka san alaƙan da take tsakaninmu da kai. To amma manganu da ka fito kana yin su na son zuciya a fili a idan duniya, da haka dole mu buɗe mu baka ansa wato a idan duniya. Da aka yi faɗo annan maganganu na kwaɓa, bayan wannan sai ya ƙara zuwa kuma ya ƙara wani sabon rubutu cewa ai ga ƙungiya wato ta zo a Alƙur'ani mai girma. Waltakun minkum umma, da ya zo wai minkum ɗin nan Ibn Jarir ya fassara shi da jama'a, wai wannan jama'a wai ita ta nuna a tattaru a yi ƙungiya a cikin addinin musulunci, wai jama'an da aka ce. To wani ya ce mun sauti yana gardama, subhanallah. Wallahi ne tukurin ne yau ba kyau, ban san ne na tukurin MTN ba, a ɗan dai duba mana. Idan sound ɗin ya dawo daidai sai mu ci gaba, in ba kawai ba za mu ci gaba kuma jama'a ba sa ji ba, ba a sauraron abin da ake isarwa. A mana ishara da Allah ‘yan uwa, dan guntun saƙo ne, ba wani jimawa zan yi ba. Babban buri dai saƙon shi ne zamanto ya isa. Idan har muryan ya fita, idan yana fita, idan muryan ya fita da Allah sai a yi mun to bayani, sai a mun ishara. Na'am. Kamar yadda na faɗa ya ƙara kawo wasu maganganu, wai ɓabari ya ce minkum ai jama'atun, da aka ce jama'atun wasu ya nuna ai ƙungiya da shugabanta na ƙasa da sakataranta na ƙasa da shugaban malamai da sojojinsu da makarantunsu da tsare-tsarensu suna ba da umarni wa na ƙasa da su, wai wannan shine ya nuna ai ƙungiya a addinin musulunci. Maganar sai ta ban dariya, wala dakta wannan ya shige matsayinka. Wallahi ya shige matsayinka, ya shige kallo da nake maka. Wallahi ban taɓa ma kallon wanda bai da ilimi ba. Wallahi ban taɓa maka duk abin da ya fito daga bakinka, wallahi sai dai kawai ce kai ka ji tsoron Allah. Amma ba kana yi bane a matsayin jahili. Kana yi ne a matsayin mai son zuciya. Kana yi ne a matsayin mai son zuciya. To waɗannan maganganu duk da ya su kwano su, insha Allah za mu ba shi ansa one by one cikin maganganunsa. Bi izinillahi. Za mu ba shi wani amsa ɗaya bayan ɗaya da ya rubuta. In kuma kana da wasu sauran rubutun ma ka ci gaba da rubuta su. Amma dai insha Allah za mu ba ka ansa ɗaya bayan ɗaya. Insha Allahu
du mai rabon gane kungiya ba ta da alaka addini sai mun haska sai ya gane. Sai dan kuma dama wanda shi a karkashin ta yake ci yake sha, kaga baraka hana mutum neman abincinsa ba. Sai dai wanda dama ita ce rayuwansa, sai dai dama wanda bautanta yake to wannan bayan da ka iya da shi. Amma a yin da muka fahimci ba ku gane addini ba, sunnan ma ba kuma fahimci ina aka dosa ba, me ake faɗa a kan shi, me ake jijiyan wuya a kan shi, har yanzu ba kuma fahimci wannan ba, to dole mun zauna mun karantar da ku addini. Malaman ku sun ki zama a garurruka su karantar da ku, su ne yawo nan, su ne yawo nan, su ne yawo nan. Subhanallah, wani yana ce sauti da kuma hoto. To ni ban san wani irin MTN din yau yana dan gardama wallahi, ban san me matsalan ba. Almuhim da gajeren sako muke so mu isar, ba wani mai tsayi ba. Idan ya dawo sai a gaya mu, in bai dawo ba kuma sai mu san wata hanya za mu yi abin nan. Na'am, da haka kamar inda na faɗa, shi wannan dakta insha Allah za mu ba shi ansa one by one akan maganganunsa bi izinillahi. Bi izinillahi za mu ba shi amsa ɗaya bayan ɗaya a cikin maganganunsa. Kamar inda na faɗa, shi wannan daktan wallahi ban taɓa masa kallon wanda bai da ilimi ba. Wallahi mutum ne mai karatu mai ilimi. Amma me yasa shi wa'annan ɓamɓarman? Wallahi san zuciya ne. Amma shi kanshi idan da za a ce ka zauna ka ji tsoron Allah dakta, wa'annan maganganun da ke faɗa wallahi ya san ba ƙarya ba, ya san ba gaskiya bane. Ya san ba gaskiya bane. Ka zo ka ce wai a Bauchi akwai kungiyan kaza ga kuma kungiyan, to yanzu a kaddara ma duk wa'annan kungiyoyin a ce da gaske kungiyoyin ne. A ce akwai kungiyan Izalan Kaduna, akwai kungiyan gargajiya ta Jos, akwai kungiyan ɗarika Tijjaniya, akwai Kadiriya, akwai akwai kungiyan dutsen sanci, a kaddara akwai su. Dan Allah ya kansu za a yi a kawar da su a ce musulmi su zo su haɗa kansu, ko kuma wannan ya zama abin kafa hujja da shi. Ai da Allah ya yi magana ya ce kar mu rarraba, kar a yi kungiyoyin. To ya aka samu kungiyoyin a cikin garin Bauchi. Shin za a ɗauke su zamanto ana kafa hujja da su ne, ko kuma ya kansu za a yi a ce mutane su za su haɗa kansu akan musulunci? Ku dai ga abin da ke tsakaninmu da ‘yan uwanmu na zage-zage da cin mutunci da bakantawa. Me ya jawo wannan? Wallahi tallahi sharrin kungiya, illan kungiya, sharrin kungiya shine ya jawo waɗannan abubuwan na zaguna da cin mutunci. In ba haka ba, ko kurbi da zafi kake sa, ka san sunna muke yi, ka san sunna muke yi, ka san sunna muke ba wa kariya, ka san tauhidi muke ba wa kariya. To meye matsalar mu shine ba ma kungiya, kuma ba za mu yi ta ba, kuma sai yin da karfin mu ya kare gan nuna wa mutane kungiya ba addini bane. Wasu suna ce ai za ku mutu da haushin kungiya. To sai me? Annabi Allah da ya mutu da haushin kafirci sai ya nuna annabi bai ci nasara ba a da'awansa. Annabi ya mutu da haushin kafirai da munafukai da mutanen banza, sai a ce bai ci nasara a da'awan shi ba? La ba haka bane. Kai dama mai wa'azi naka isarwa ne, inna ma alaikal balagh. Kai wato mai wa'azi iyaka isarwa ne. Bi ko rashin bi wannan ba abin nan baya haninka. Sawa'un shi wanda kaga ya masan ya ɗauka, ko ya yi zagi, ko ya izgili, ko ya yi rashin mutunci, wannan duka bai shafe ka ba. Kai mai isar da sako, kai mai da'awa, kai mai wa'azi. Da haka mu namu za mu isar ne, kuma da haka dole za mu nuna wa mutane menene musulunci, menene ba musulunci ba. Yinda muke yakan bidiyoyin yan bidiya da suka karo mana addini, su maulidi da makamantansu, wallahi haka duk wanda ke ƙaryan sunna, ko kuma wanda shi ke ji shi ahlus sunna ne, ya shigo mana da wata hayaniya, wallahi sai mun yaƙe ta. Wallahi sai yin da ƙarfinmu ya ƙare, sai mun yaƙe ta iya ƙarfinmu. Wanda wai yanzu ta koma wasu a cikin yan ƙungiya dalilan sau cewa suke wai ina aka hana ƙungiya. Kaga hujjan ya koma irin na yan bid'a. Dan bid'a shine zaka je na ce maka a ina aka hana maulidi, ina aka hada maulidi. Kaga hujjan ta zama ɗaya. To su ma yan ƙungiya wai a ina aka hana ƙungiya, wai dan ƙungiya ne ke faɗan irin wannan magana. Da haka da insha Allah waɗannan maganganu da shi wannan dakta yayi, za mu ba shi amsa ɗaya bayan ɗaya bi izinillahi. Da haka a tarbe mu na ran Lahadi da za mu komo karatu na aqida da muke al-aqida al-wasitiyya a dutsen tanshi majalis. A tarbe mu a ranar za mu ba shi amsa da kuma sauran lugudan wuta da dalilai da suke nuna haramcin kungiya a addinin musulunci insha Allah. Kuma kamar yadda kodayaushe na faɗa,
insha Allah ba wata bid'a da za ta bayyana tsawon daga mai cewa shi ahlus sunna ne ko wanda ba sunna ba, wala sai mun yake ta. Kuma ba wanda zai zo kure don yana wata kungiya a ce wai mu shiru akan ta, wallahi babu. Duk wanda ya zo mana domin kariya addinin mu ko yana kokarin bata mana tafarki na salafiya, wallahi kowa ya sai mun yaki da wannan fikiran da ya zo da shi. Zagi kuma da cin mutunci wannan kuma mun ji mun gani mun siya mun ɗauka. Duk abin da za ku faɗa akan mu, wato ku faɗa akan mu. Duk abin da za ku ce, ku ce akan mu. Amma Allah da ya san abin da muke shi ne zai mana alƙalanci, shi ne zai mana hukunci. Da haka insha Allah wannan dakta mai ɗan rubuce-rubucen manganinsa na son zuciya, na ha'inci, na cin amanan ilimi, za mu biyo su ɗaya bayan ɗaya mu biya masa karatu, izinillahi. Kamar yadda na faɗa, shi nasiha za mu masa da kuma tunasar da shi. Don duk a cikin masu hauka da hayaniyan kare ƙungiyan, wallahi tallahi shi malami ne a cikinsu. Wallahi malami ne. Wannan na faɗa ba ɗaya ba biyu ba, ban ta masa kallon jahili ba. Amma wani irin son zuciya ne take damunsa da kaucin ƙungiya. Shi duk wani abin da shugabannin ƙungiya za su yi ko za a zo a ƙarƙashin ƙungiya fa shi daidai ne a gurinsa. Yanzu a ta wannan bidiyo da suka so ƙirƙiro Quranic Festival. Tun daga wannan lokacin mutumin ya fara bani mamaki. Iya ƙarfinsa bawan Allah ne fito ya ringa ba da kariya wannan abin. Iya ƙarfinsa. Wayar cewa tun da an ce a kaurace wa 'yan bid'a, sai ya zamanto an kaurace ma bari sa ya zamanto hakan ya zamo wato kauracewan ba zai zamanto ya sa sun ji jiki wato sun ji ba daɗi ba, to ya halatta a ci gaba da zama da su. Allah ya ce kar a kusanci zina, to amma mutum ya nisanci zina, amma duk nisantan da akwai wata hanyar da zai iya faɗawa, sai a ce a to ai gwara mutum kawai je hanyar tunda ko da ya nisantan zai faɗa. Kusan ma'anan abin da ya faɗa kenan. To shin abu ne ya shafi na ƙungiya ko yaya take, sai ya yi ƙoƙari ya abin nan ɗinsa. Da haka insha Allah idan dai yana irin wannan abin nan ɗin, insha Allah za mu ringa bi, don shi mai ilimi ne ba jahili ba ne. Za mu ringa bi ɗaya bayan ɗaya muna masa raddi aka insha Allah, tare da kuma masa nasiha da jan hankali. Yawwa, tunda shi malami ne, mun yadda mai karatu ne. Mun yadda ya je ya zauna a gaban malamai, a gaban profesoci ya yi karatu. Amma yan jagaliya ko yan iskan gari wannan ba mu ɗalibanmu ma ba su da lokacinsu. Wallahi ɗalibanmu ma ba su da lokacinsu ballantana kuma mu. Da haka insha Allah ranar Lahadi za mu haska bi izinillahi. Sannan kamar yadda na faɗa za mu ci gaba da karatu akan ita ƙungiya da kawo dalilai da maganganun salaf da suka murƙushe ƙari a addini da kuma ma kyaman mutum musulmi ya kira kan shirin sa, wanda ranar mun fara kawo maganganu irin na su Malik bin Anas. Aka tambaye shi man ahlus sunna, waye ahlus sunna? Yace alladhi laysa lahu laqabun siwa sunna. Shine wanda bai da wani laqabi sai sunna. Haka nan Malik bin Mighwal yake cewa duk wani wanda ya kira kanshi da wani suna ba musulunci da sunna ba, to idan kaga dama ka riskar da shi da duk addinin da ka so. Haka nan wato daga cikin sauran malamai ka ringa karanta, wanda zamu ci gaba da kawo sun Allah ya kai mu ran Lahadi, wanda malamai suka ji kyaman ka kira kanka da wani suna ma ba musulunci da sunna ba. Ita kanta kalmar sunna me yasa aka fara amfani da ita ne? Can da an fara amfani da ita ne littamiz. Da kowa nagari ne. Da aka samu wato 'yan bid'a bayan kashe Uthman, aka samu wato 'yan bid'a sun shigo sun fara ƙarya wa annabi. Daga ka zo ka ce qala rasul, sai a ce sammula na rijalakum, ku gaya mana mazajen ku a bakin su wa kuka ci. Muhammad ibn Sirin ya ce sai a duba ahlus sunna wal jama'a, sai a karbi nasu, sai a duba 'yan bid'a sai a yi watsi da nasu. Da haka an fara amfani asalin ita kanta ahlus sunna da littamiz dan a bambance tsakanin su wa suke tafarkin annabi, tafarkin sahabban sa salaf ba su kauce ba, da waɗanda suka riki wasu abubuwa. Kada ka ɗauka ita ma wata ƙungiya ce, ba wata ƙungiya ba ce. Salafiya ba wata ƙungiya ba ce. Da aka wannan manganu da yi na zalunci, insha Allah ranar Lahadi kafin mu shiga karatu za mu bi bayan ɗaya mu bashi ansa a ilmance tare da kuma nasiha. Yau dan shi nasiha za mu masa, amma ba wai bai sani ba, ya sani. Na rantse da Allah ya san ƙungiya wallahi ba addini ba ne. Ya san ƙungiya ta ci karo da hanyar salaf namu, wallahi ya sani. San zuciya ne kawai, sannan da kuma cakuɗal. Kaɗai baka ce dutsen ta. Idan jahili zai faɗi irin wannan maganan, kowawa da kiki, dakta da girmanka da hankalinka da dattijantakanka da iliminka. In jahilai za su faɗi wannan maganan, ai kai bai dace a jiyo ta daga bakinka ba kwata-kwata.
domin ko su malaman kun na can da ni ban ji suna faɗan irin haka ba zo cewa ya kuma dutsen tension majalis a dai su zo su kawo ƴan shubohin su ce ba kungiya bane laifi kungiyanci shine laifi idan su kawo irin waɗannan dosu ƴan ayoyi da suke fakewa da su wanda ba su da magabaci akai to amma kai ma ka shiga sahun jahili ka zama dan inna rididim ka zama imma'a da ilimin ka amma kana kokarin ka zama imma'a Allah ya samu dace da haka je na ce zan yi zama akan shi to an samu dama ba sabiya da na waye gari waya na ba caji gaskiya yanzu kuma gashi an rasa wuta yanzu kuma ga jimare hadiri ita kanta sola na ba ta yi caji ba hadiri ya hana abin nan shi yasa ban yi wannan zaman ba amma dai insha Allah ran Lahadi za mu bashi an so sun shubohin shi baki da in ya ƙara kawo su ma duk muna dakon sa ta shubohi da zai kawo ya kawo su muna nan muna dakon sa insha Allah da haka insha Allah yan uwa mu haɗu ranar Lahadi abinda na faɗa dai da Allah ba mu ladan shi kamar yadda na faɗa duk abinda za mu yi dan Allah kar mu yi dan wani ya ji haushi ko dan cin mutunci ko dan ramukan gayya shi yasa ta yan uwa ustazai da suke social media wasu masu zagin dakta ko cin mutunci da Allah ku bar kula su shawari nake ba ku dan Allah ku daina kula su wasu wanda suka fito suke zagin dakta ko suke cin mutuncinsa da Allah kar ku kula su ai mun shige wannan lokacin mun shige lokacin an shige wannan lokacin mutane fa sun fahimci da'awan mu da masu hankali muke magana a duniya mutane sun fahimci ko mu su wane ne da haka da Allah ku daina kula su akwai wanda idan har baya sun zagi daktan ba kwata-kwata mutane ba sa maganin me suke yi to ku kuke kokarin promoting din ma abun su idan suka yi zagin kuka yi banza da su ko comment din zagin ma kar ku je ku musu ko ba su ansa ma kar ku musu ku kyale su ku fita a sha'anin su ai na gaba yayi gaba wa hal yadurruni bahul kalbi shamsa duha la walladhi mala al aqwana bin ni'am shin haushin kare zai disa shi hasken rana hantsi ne ya fito ya leko ya shiga gidan kowa shin haushin kare zai disa shi shin mutum ya tofa kaki wa rana zai samu rana ne sai dai ya dawo kansa da haka da Allah yana ba da shawara ƴan uwan Musa duk wasu masu zagin dakta dan Allah ku daina zagin su ku daina musu comment ku daina abin nan ba wannan ba da'awan mu bane ba hanyar mu bane ba da kariya wa shaksiya mu kyale su yawwa idan zaka kawo ta magana da ta taba da'awan dakta to wannan kuma da'awan mu ne sai mu fito mu ba su ansa amma in shaksiyan shi ne suka zaga ko suka masa rashin mutunci kar ku zaki kowane malamin kungiya kar ku ci mutuncin kowane malamin kungiya yawwa kar ku ci mutuncin sa shi a gurin dan kungiya shi halal ne ya zage ka su a irin tsarin su da san zuciyar su halal ne su duk zagi da bakantawa da munanawa su halal ne su maka amma idan kai ka zo ka mai da fansa ko kai comment za su ce to ga tarbiyyar malamin su amma kuma tsabar rashin adalci kai da ka zo ka zage mu kai rashin mutunci to kai tarbiyyar wa ka yada kai idan za mu maka awu da irin kwanan ka sai mu ce tarbiyyar su balalau kenan kai ma irin tarbiyyar su malam Kabiru Gombe ka bayar kenan to amma shi a irin dabbancin mai kaucin kungiya shi duk zagin da zai maka halal ne ka cancance shi kai ne idan ka rama to ka yi wani tarbiyyar wani guri to kar mu rama mu kyale su har jama'a su fanci da mu da su waye suke zagi waye kuma aka karantar da su zagi Allah ya rufa mana asiri Allah ya sa mu kyakkyawan karshe Allah ya sa musulunci da sunna su wadatar da mu Allah ka kare mu daga bin son zuciyar mu ya Allah duk wani abin da zai kai mu zuwa ga mu bi son zuciyar mu ya Allah kar ka goge tunanin kwata a kwakwalen mu ya Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira ya Allah ka ɗora mu akan daidai ya Allah ka sa mu yi dan kai Allah kar ka sa mu yi don wani ya ji haushi ko don wani ya ji wato mutakura mi dan mutakura wani Allah ka sa mu yi dan kai ya Allah in gaskiya ne ka sa mu faɗe ta ko kowa zai kashe ko kowa zai mutu ko kowa zai kashe mu ko kowa zai zage mu in dai gaskiya ne Allah ba mu daman mu furta ta mu isar da ita ya Allah idan zamu dan wani ya ji haushi ne ko dan ramukan gariya ya Allah ka sa lokacin da zamu yi harcen mu ya tarnake mu gagara magana Allah ka shafe tunanin akan kirjin mu in kuma gaskiya ne ya Allah muna roƙon ka samu faɗi ta ko duk duniya za a ki mu ko kowa da kowa zai zage mu subhanakallahumma bihamdika